Salamu alaika, salamu alaika, gani a gare ka, ka san albarka, ina ƙaunar ka, ina ƙaunar ka, ka so ni, yardar ka bani yakini, ka ban imani, ka ban ihsani, wadata ka bani, kamin dan abokin nan na kashi ya Haruna Rashidina. Salamu alaika maulana fatahil bujuhi harazumi. Salamu alaika maulana fatahil bujuhi harazumi. Da sunan ilahi makagina mai biyan bukata, ilahi ka saka kirjina ni ma na furta, yabon hakikar Allah nan sunan kadaita, sunan Ali ya bayyanar da duka hakika ta ilimi. Salamu alaika maulana fatahil bujuhi harazumi. Allah salati ga Mustapha sayyidul wujudi, farko mafara ta samuwa a al'aliya hadi, ciki har da alai da sahabbai masu jihadi, har da auliya fuskanta sun buɗe ƙofa ta ilimi. Salamu alaika maulana fatahil bujuhi harazumi. Kamar su Shehu Ahmad Tijjani mai rabin dariƙa, da annabi da mafuskanta mai kore shakka, da Shehu Barhama As-Singali shi ne nika, da kai rayukanmu da rabbana mai zarce zance na ilimi. Salamun alaika maulana sirri na gausu, da kallon rana kai ɗaya ne kake da sarrafinsu, ashe wa hannu na murafi na bani wasu, shewa haruna kai ɗaya ne na gani ashe harazumi. Salamu alaika maulana fatahil bujuhi harazumi. Hakika ta Allah girgiri ba mu wasu, Ali ya hakikar nan ɗaya wacce ke da sarrafinsu, kai ne ka zama hakikar su sun manta kansu, ka zamo hijarun mai girma ka fito aliyil harazumi. Salamu alaika maulana fatahil bujuhi harazumi. Kai ne alin da ka zo a Ali ka rufe ganin su, sunan ka Ali siffar ka Ali zahirin ganin su, amma fa ganin bai ganewa waye gaban su, sun ganshi ne a siffar kowa har suka ce mai harazumi. Sun manta Ali ne ya zamo kowan ganin su, sun manta shi ɗaya ne ya fito a hakikanin su, su ɗin gaibi ne sai sun gano aliya a cikinsu, kowa ya gane hakikarsa ya zama aliyil harazumi. Salamu alaika maulana fatahil bujuhi harazumi. Manema ilahi Ali ne suke so su gane, hakika da Allah iri-iri waye ya gane,
asabar da ta zo a hakikar nan suna guda ne. Kai zikiri to Ali ne kai zaka yin fada kai ilimi. Salamu alaika maulana fadahil fituhi harazumi. A Allah Ali ya hakan ka fito Ali ya halitta. Ali ne ya gode gurin Ali, Ali ya subanta. Godiyar Ali ta zam suna kana ta subanta. Godiyar Ali ta zam komai farko da ƙarshe na ilimi. Godiyar Ali ta zam ilimin duka halitta. Ciki yau ya samu kalamu ya rubuta. Komai rabbana daga shi ɗaya ne duka halitta. Haske na Allah Ali ne shi ɗalibi shi a malami. Salamu alaika maulana fadahil fituhi harazumi. Ali ne a Allah, Ali ne a manzan Allah. Ali ne ɗayan da ya zo a ɗayan rabba Allah. Shi ne abu ya shi ɗaya ne a filin ma Allah. Ali ne silar samun ainihin hakika ta ilimi. Salamu alaika maulana fadahil fituhi harazumi. Ahmad bihamdillah ya anan gun zan zagaita. Ni ne Ahmad bin Muktari ni na rubuta. Rahun Muktari mai hidima cikin makaranta. Madina Ahbab ta shaya Haruna mai fagi da daiba Rashidina. Salamu alaika maulana fadahil fituhi harazumi.